Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zaran mun ɗaura shirin za ta sanar da ku. Yanzu kai Khalid abin da kake yi ya kamata kenan a ce wai duk shaye-shayen unguwan nan wai a ce har da kai a ciki yanzu wannan mutuncin ka ne saboda ka zama dan iska mara mutunci zaka tona mana asiri ka zubar mana da mutunci. Wallahi anti yan shaye-shayen yanzu nan duk abola suke yawo sai an yi magana yawo. To ba dole su yawo abola ba sun zama yan iska mahaukata. Da take magana irin wannan ta taba ganin yana shaye-shaye ne ko ta taba ganin da sigar a hannu. Idan bata ganka ba yanayin ka bai nuna ba ido ya jawur kamar gauta. Zaka ce me ake ne haka? Wallahi Usaini dan iskan yaron nan ne wai shaye-shaye yake. Shaye-shaye? Eh wai. Kai? Ka san illar shaye-shaye? To duk wanda ke shaye-shaye mahaukaci ne. Soko ne, wawa ne, daƙiƙi ne, bai san me yake ba. Ba shi da hankali duk wanda ke yana shaye-shaye. Yaya bana shan sigari. Ni ba su yana Oh no. Anti kinga. Yara sai shaye-shaye. Munafiki. Usaini zo nan. Anti. Ka ce dan shaye-shaye menene? Ai dan shaye-shaye wawa ne. Soko ne. Mahaukaci ne bai san me yake ba anti. Duk wanda ke shaye-shaye. Menene wannan? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.